Sunusi M Umar Gani na zo da bayani ne kan harkata ta waka yau zan labarta in kaji da gyara zo furta ga labari kan harkata ta waka yau zan labarta Allah ninka basirata na yi waƙar ciki bawauta dukkan mai sauraranta Allahu ka bashi fahimtarta waka dai na fara ta lokacin da sana'ata don kuɗi na sa mata tabbas na yi mata bauta amman kallon wauta ni ko na hango ribarta wasu in nai sai mata waɗansu ba sai su kushe ta ni ko nai ta harkata don uwa da uba sun lamunta a tashi a ɗan kwanta yau ni sai dai a kwatanta tun ina yin tatata a waka yau dai da kafata nairar da na bugata a yau na samu ninkinta na tuna sha a cikinta sannan kuma na sa suturarta jihohi na yawata garuruwa a dalilinta kuma na sanya kafata a wurin da ya wuce a misalta wasu kuma ta dalilinta suke da kallon kimata wasu ko in har na fita suna kushe ga ɗabi'ata manya da ƙanananta da fatan kuna fahimta ta ni na rage baiwata ina da lallaba muryata wasu na san rerata amma kuma babu basirarta wasu kuma da basirarta amma kuma ba su da muryarta Allah ya yi mini kyauta na rubuta kuma na rerata tsari na abun bauta haka shi Allah ya hukunta baiwar ba a siyanta bare na biya mai badata dangi ba mai yinta bare a ce ne gadanta dukkanin nasarata a gurin Allahu na same ta ko yaushe bukatata masoya si saurara ta a cikin duka waƙata idan kuka hango gyaranta ku daure ku furta gyaran ni shine ribata don kowace halitta akwai ajizanci na muranta harkar da mazalinta cikinta da 'yan kwanta-kwanta akwai masu lahanta sannan tana da 'yan kwalta da akwai masu mugunta da bakin ciki fala a zukata hassada na a cikinta biyun baya na barinta a cikinta akwai tsafta wani barin fal yake da ƙazanta haƙuri ne ribarta idan ka rike ka ci nasararta haƙuri ne ribarta idan ka rike ka yi nasararta du'a'i ne mafita Allah ka samu ci ribar ta Music Mix.